To jama'a masu kallon mu barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan shirin na siyasar Afirka. Shirin siyasar Afirka dai shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da zan mu tattauna yanayin da ake tafiyar da tsarin dimokuraɗiyyar Afirka da kuma Najeriya baki ɗaya. Musamman ma Najeriya wato ƙasar mu wanda yanzu haka al'amuran siyasa a koda yake canza salo kuma yake canza wato al'amuran suke canza a kowane irin lokaci. To a yau dai a cikin shirin na siyasar ta Afirka muna tare da Dr. Mamuda Abdullahi wanda tsohon ɗan takara ne na majalisar tarayya a jam'iyyar ADC da kuma jihar Gombe wanda kuma yanzu haka shine shugaban ƙungiyar 'yan takarar majalisar tarayya da suka fito daga jam'iyyar ADC wanda kuma tare da mu za mu tattauna akan maudu'in namu da ke magana akan yanayin gudanar da harkokin jam'iyyun siyasa a Najeriya. To kasancewa yanzu haka dai za mu iya cewa batun harkokin siyasar Najeriya ya fara ɗaukar zafi inda yanzu haka aka fara ganin sauye-sauye ga sha'anin harkar jam'iyyu yayin kuma da wasu sabbin jam'iyyu suke kokari domin ganin sun haɗa wata gamayya wacce za ta iya wato suke ganin za ta iya kawar da jam'iyya mai mulki wato APC wadda kira da suna wato ADA da kuma yanayin da sauran jam'iyyun adawa kamar PDP su ma suke ta faman kokarin tarurrukan su domin ganin cewa su ma sun ɗinke barkar da ke cikin su duk da cewa suna fuskantar ƙalubale da jami'an tsaro. Wannan ku ya zo a daidai lokacin da dukkanin jam'iyyun siyasar Najeriya musamman ma manya-manyan jam'iyyun suke fuskantar rigingimu na cikin gida wanda ake ganin kamar bai rasa nasaba da wato rashin iya gudanar da sha'anin harkokin jam'iyyu. To amma yanzu mu fara ga sha'anin yadda harkokin ake tafiyar da harkokin jam'iyyu da kuma dimokuraɗiyyar ta Afirka tare da shi Dr. Mamuda Abdullahi. To Dr. barka da kasance tare da mu a wannan shiri. Thank you, ina godiya. To Dr. kai tsaye bari mu je ga yanayin yadda ake gudanar da sha'anin harkar wato dimokuraɗiyya a Afirka. Don 'yan Najeriya kuma sauran masu kallon mu a sauran ƙasashe sai fahimci shin yaya demokuraɗiyyar Afirka ma take tafiya. Bisa naka nazarin me ka fahimta ko kuma ce wani nazari kai a game da yanayin da ake gudanar da sha'anin harkar jam'iyyu da kuma demokuraɗiyya a nashar Afirka yanzu? To gaskiya idan ka dubi tsarin siyasa da kuma harkokin gwamnati a Afirka baki ɗaya, za ka ce kusan abubuwa suna ɗauke da matsaloli da yawa duk da bara a rasa nasaba da ɗan nasarori ƙalilan ba. Ita Afirka wata irin yanki ne a duniya wanda take da tsarinta na daban, al'adunta ya sha bamban da na wasu wuri, don haka ba ta buƙatan ka ɗauko mata aron wani al'ada ka kawo mata sannan kai tsammanin abun zai tafi 100%. Wannan shi ya sabbaba jam'iyyu na siyasa a Afirka gaba ɗaya ba ka rasa su da kalubale ko a cikin gida Najeriya ko a wajen Najeriya. Idan ka dubi ƙasashe masu tasowa da kuma sabbin zaɓen shugabannin ƙasa da aka yi a Afirka kwanan nan, za ka ga su ma suna ɗauke da kamanceceniyar matsaloli irin wanda ake fama da shi a cikin gida a yanzu. To girman matsalolin na jam'iyya da kuma ita kanta gwamnati yasa ake ta samun ku daga ɓangaren ƙasashe daban-daban. Wasu kuma suna gani wasu ƙasashen kaman tsarin da ake kai na ECOWAS da sauran abubuwa ya saba wa irin abin da jama'a su suke so, da haka sai suke zare kawunansu daga cikin wannan tafiya zuwa wata sabuwar tafiya. To duka biyun kalubale ne, zama ƙarƙashin wata tsarin da baka fahimce ta ba matsala ne, sannan kawo abin da baka san ina ka tinkara ba shi ma matsala ne. To a wannan gaba siyasar Afirka siyasa ce da take so ya zama an kula da sha'anin addini da al'adu da abin da jama'a suke fuskanta domin a samu nasara. Zan ba da misali. Idan ka zo gida nan Najeriya misali, za ka ga cewa abin da gwamnati ke gudanarwa ba shi ne abin da hakikanin 'yan ƙasan suke da bukata mafi girma ba. Sannan ba a buɗe ƙofa na tattaunawa na gaskiya da gaskiya tsakanin talakawan ƙasa da ita hukumar gwamnati ba. Akwai tsare-tsare da akan zo da shi, gwamnati za ta isar da bayanin a taƙaice, amma bai isa gamsasshe zuwa ga su talakawan ƙasa. Wannan yasa ake samun bore
da rashin gamsuwa da al'amura na siyasa, wasu suna ganin lokaci ya yi ma da mutane za su daina ma ba da himma akan harkar siyasa. Bari in baka misali, a shekarar 2023 da ya gabata an yi zaɓe, Najeriya tana da population jama'a a ƙasar nan sama da miliyan 200. Amma idan ka ɗauki abin da aka dankwala wa shi shugaban ƙasa da shi Atiku Abubakar da Kwankwaso da Peter Obi, kwata-kwata gaba ɗayansu miliyan nawa ne. Kaga wannan ya nuna maka cewa mutanen ƙasar ba su gamsu da su fito su yi zaɓen ba, don san ko sun zaɓen ba lalle ne tsarin hukuma ta yi daidai da abin da suke nema ba. Wannan ya kawo zuwa ga cewa wasu suna ganin ita harkar siyasa ba za ta zama hanyar bullewa ga matsalolin mutanen Afirka ba. Don haka suna ganin mafita shine a canza tsari amma ba na soja ba. Tunda akwai wasu tsarukan irin yadda ake tsari na sarauta, irin yadda ake tsari na imperialism, to ire-iren waɗannan tsare-tsare wasu suna da fahimtar cewa shi ya dace da Afirka, shi ya dace da Najeriya. Sannan salo na tsarin gwamnati irin na iyaye da kakanni, wanda yake kula tun daga mai anguwa har zuwa sauran matakai, shi ake bukata. Kamar yanzu tsari irin na ɗan doka a da, ai abu ne da yake da kusanci da jama'a sosai. Kuma authorities ko in ce masu gudanar da harkoki hukuma sun fi mai da hankali akan hukuma na local government. Ita ce gatan al'umma, ita tafi kusa da al'umma. Amma siyasunmu a yanzu, gwamnatocinmu a yanzu sun yi nesa da talaka. Za ka iya lura da kyau bisa kasa landa da cin tura da aka samu ta fuskan wannan local government autonomy shi kaɗai ya isa ya haska mana. Da state level, gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya ta yadda cewa gwamnati na ƙaramar hukuma ta fi kusa da jama'a sama da kowa. To amma an ƙi a bada wannan kofar don me? Saboda saƙo zai je kai tsaye zuwa ga talaka, za a samu wato cikakken kula da matsalolin mutane kai tsaye. Don haka da yawa daga cikin hukuma a matakin jiha da ƙasa ba su ba wa abin goyon bayan da ya dace ba. Idan ka dawo ka dubi tsari da aka yi fata ya samu daga 'yan majalisun tarayya da kuma majalisan dattijai, cewa kowa ya koma ya samar da ofishi na dindindin a constituencinsa, wato gundumarsa, domin ya ga cewa matsalolin da zai tinkara na ya saurara daga wurin jama'a ta samu daman sahalewa da kuma magancewa. Wanda a yanzu da nake maka magana, waɗannan zauruka duka biyu kaso 30 ne na jama'a suke isar da kokinsu zuwa ga 'yan majalisun tarayyarsu da kuma da na dattijai. Sannan kuma an samu gurɓancewan hanya ta yadda matsalan talakan in an isar daga wakilan waɗanda suke kusa da shi ko su waɗannan 'yan majalisun, bukata ba ta biya. Akwai yawan ƙorafi, akwai yawan matsaloli, kuma tabbas ya bayyana ƙarara cewa gwamnatocin jiha ba za su iya warware matsaloli da ake da shi a jiha ba. Dole sai an samu kyakkyawan mahaɗa da haɗaka tsakanin gwamnatin jiha da na tarayya da kuma na dattijai, domin dukkaninsu wakilai ne. To misali idan muka ɗauki abin da ya shafi yanayin da ake gudanar da harkokin jam'iyyun siyasa a Najeriya, wanda yake kusan a yanzu haka abin da ya fi ɗaukar hankali kenan, sai yake ganin kamar su kansu jam'iyyun sun rasa wato abin da ake kira irin tsarin wato tafiyar da siyasa na cikin gida. Shi yake sawa za ka kusan kowace jam'iyya yanzu a Najeriya abin da ba a saba gani irin haka ba, rigingimu ya yi yawa, musamman idan muka ɗauki manyan jam'iyyun siyasa ɗin kamar jam'iyyar APC take mulkin Najeriya. Ita kanta ga rigingimu mata kwanan nan ma ga an wato shi shugaban ma gaba ɗaya ma yayi murabus. Wanda ke wasu na ganin cewa wannan murabus ɗin wai ba wai daɗi ba ne sa kai ga shi. Sannan idan muka ɗauki ta kanta babbar jam'iyyar adawa wato kamar PDP kenan, ita ma rigingimunta yayi yawa, ana ganin kusan ma jam'iyyar nema ma take ta rushe.
sannan a yanzu haka ga sabuwar jam'iyya suna kokarin ga cewa sun haɗe da wasu jam'iyyu ana tunanin kila ba wa makiya ita kanta jam'iyyar taka ADC ita ce ma ko za ta shiga ita ce ma karin to baya. ake ta tunanin wannan abubuwa Na'am. to rigingimin har Labour Party ka kula shugabancin ya rabu rigingima ita ma ta yi yawa menene yasa wato rigingimin nan na cikin gida rashin kasa shawo kan harkar tafiyar da jam'iyyu yake nema ya fi yin kamari a wannan karnin. To, ya ka dubi jam'iyyunmu da ake gudanar da harkokin siyasa a gida Najeriya. Kowace jam'iyya tana da kalubale da matsalolinta. Kuma tabbas duk wata tafiya za ka samar da cewa akwai the good, the bad and the ugly. To, abinda 'yan adawa suke duba ko gwamnati mai ƙarfi, takan bayar da ƙoƙari ne don ta samar da ambasada wakilai a cikin kowane jam'iyya wanda za su yi mata aiki ta yadda idan ya kama na a rage wa jam'iyyun adawa ƙarfi za a yi. Sannan wasu daga cikin shugabannin jam'iyyun 'yan kore ne na manyan wato ita kanta ta gwamnati ko kuma babban jam'iyya. Wannan ya sa wannan ƙofa da aka samu ya haifar da girman matsaloli. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai maganar fifita muhimmancin kuɗi, saboda duk ɗan siyasa ya fahimta cewa in ba ka da kuɗi, to tarihin siyasar ka gajeruwa ce. Wannan ya sa suke bin duk wani ƙofa sai su sayar da jam'iyyar da hikima don su samu biyan bukata. Sannan abu na uku da yake kawo rugujewa shine sako kabilancin addini da kuma wato ainihin kabilu da kuma ɓangaranci, wanda waɗannan duka sun yi tasiri wajen rugujewa. Idan ka dubi jam'iyyar PDP a yanzu ba ta da national secretary. Me ya jawo mata? Saboda wannan saɓani na dindindin da aka ɗau lokaci bayan hukumar gwamnati na INEC ta ba da umarni ga abin da za a yi, amma ba a yi complying ba. Sannan idan ka ɗauki jam'iyyar ita kanta uwar jam'iyyar APC, za ka ga cewa salonta ya canza. Abinda ake tsammani su kansu yanzu ka iya cewa kamar shugaban ƙasar da su sauran stakeholders suna ƙoƙarin samar da wata nasu irin tsarin coalition ne domin su tabbatar cewa sun yi nasara a 2027. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi resigning, ya sauka daga kun kujera. Kaga yanzu babu wata a jam'iyyance babban wakilci daga yankin Northwest, wato arewa maso yamma, ba ta da babban wakilci wanda wanda za ta zama wakiliya. Amma hakan ya bayyana cewa wani ƙofa ne da ta iya yiwa a kawo wani daga yankin arewa ta yamma domin ya zo ya cike gurbi na wato ainihin ƙofa da ake so a samu a ci zaɓe. Abinda nake nufi, mai girma shugaban ƙasa yana ta lissafi gabar da yamma, kudu da arewa don ya ga cewa ya ɗauko wanda zai iya su yi aiki tare domin ya samar da mai nasara na wato ainihin shekarar 2027 mai zuwa. Da ka ɗauki Labour Party, lissafinta ya zo ɗaya da ɓangaren mutanen Atiku sun yadda cewa mu yi tsarin siyasar da in ka gama ka bamu, wato karɓa-karɓa. Wannan ya sa suka ga cewa to abin da ya fi dacewa mu zo mu haɗa kai. Yanzu kaga ɓangare ko kaso mai yawa na Labour Party da kaso mai yawa na ɓangaren jama'a Atiku Abubakar da Nasiru ‘yan Rufa'i da sauran wakilan gwamnati na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma ɓangaren sauran party kamar misali African Democratic Congress ADC, duka yanzu sun zo ƙarƙashin coalition don suna so su samar da sabon tsarin jam'iyya wanda zai sa a samu nasara a shekarar 2027 ba tare da an zubar da jini ba. Wannan al'amari ne mai girma, amma dukkan jam'iyyun Najeriya a yanzu babu wacce ba ta fuskantar kalubale ɗaya ko na nan ko na can. Amma shi wannan kalubalen da suke yawan fuskanta a demokuraɗiyance za a ɗauki a matsayin kamar wato ci gaba ne ga demokuraɗiyya ko koma bayani? Tabbas
siyasa ba za ta yi babu adawa ba, amma kuma girman saɓani ƙofa ne da yake jawo matsaloli masu yawa wa ƙasa, ci gabanta. Idan jam'iyyu da za su samar da gwamnati da za ta magance matsalan ƙasa ya zama ta mai da hankali akan saɓani da faɗa da matsaloli, to abokanan adawa na ƙasar za su ci gaba da samun daman yin ɓarna, don hukuma da kuma jam'iyyu da suke samar da gwamnatoci hankalinsu baya kan abin da ya kamata a ƙasar. Misali insecurity, idan ka lura za ka ga ƙasar tana sake samun matsala na rashin tsaro, amma gwamnati da kuma waɗanda suke iya ba da shawarwari duk hankalinsu yana kan maganar siyasa. To kaga ka iya cewa saɓanin ya haifar da samar da wato ainihin fara siyasa ma lokacinsa bai yi ba. Tunda in ka dubi tsarin siyasa a baya, a irin yanzu ba a samun irin wannan girgiza na jam'iyyu. Kamar abin ya so ya zama riga malam masallaci. Haka ne. To kowa yana duban cewa gidansa da matsala. Dole ya tashi ya farka da wuri ya warware matsalar. To kuma hakan ba zai zama an samu nasara ba. Dole sai kana kaikaye bayanka, kana kaikaye bayan wani. Shi yasa yanzu babu fati guda ɗaya a Najeriya da za ta yi nasara cikakke, da ta yadda da kanta za ta yi nasara cikakkiya ba tare da tallafin wani ba, babu shi. Shi yasa jam'iyya ta ADC ta ga cewa lokaci yayi da za a haɗa kai, kamar yadda a baya jam'iyyar APC ta samu kanta ne a matsayin jam'iyya bayan da ta yi haɗaka tsakanin ANPP da sauran jam'iyyu aka samar da ita, wanda shi mai girma shugaban ƙasa ya fi kowa sanin muhimmancinta, tare da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To da haka hatta wannan jam'iyya namu na ADC a yanzu ita ma abin da ta ɗauko mataki kenan, wannan ya sa a cikin tsarin jam'iyyar za ka fahimci cewa haɗakar ya tabbata. Domin gashi nan kwanan nan David Mark, tsohon shugaban zauren majalisar tarayya, shi ya zama national chairman na party. Shi kuma tsohon national chairman Chibrab Inwosu yanzu ya zama shine BOT chairman. To wannan wata irin tafiya ne, gashi a Rugbesola ana ta kokarin ya zo rike national secretary. Kaga wakilan APC, wakilan sauran platform duk sun zo, ga Peter Obi, ga Atiku Abubakar. Za mu iya cewa wani kofa ce mai girma, amma in an cire son zuciya aka yi abin da ya dace. Kusan da yawa mutane sun ta mamakin, ana ganin da alamun cewa akwai wata sabuwar tafiya ne. Ila wannan sabuwar tafiya ta sha bamban, wato da tafiyar matasa. Wasu kuma suna ganin cewa ai tafiyar matasa da ake ta magana kamar daidai ita ce tafiyar ta su Atiku, ta wannan jam'iyyar ta magana ADC. To sai kuma ga ana ganin jam'iyyu da yawa sun fito kamar suna sa musu rajista. Kuma sai ake ganin kamar da wannan jam'iyyun ma da suke neman rajista kamar suna da alaka da wannan gamayyar da ake so ai. Na daidai akwai ta wanda ake kira ADA. Kuma ita ADC da mata jam'iyya ce wani an riga an san ta dai, to na bangare ne mata kallon karamar jam'iyya ce. Haka ne. Sannan da wasu sauran jam'iyyun su ma yanzu haka suna kokarin a yi musu rajista cewa kamar ta ADA ma kamar ta dan fara samu ta dan tangarda da ta kanta hukumar zaɓe. To wannan baka ganin ta dauki a matsayin kamar wata manakisa ce ta ita kanta jam'iyya mai mulki za ta bi da hanyoyin da za ta bi domin ta ga cewa ta nakasa duk wani yunkuri da coalition za ta yi domin ta ga cewa ta mata da hankali. To gaskiya ita siyasa yar zamba ce. Lokacin da kake gyara gidanka, dole kana sa ido a sauran gidajen me ake yi, saboda ka san shiri, wani irin yaƙi ake tunkaran ka da shi, musamman wanda ya samu daman sahalewa shi zama cikin hukuma na gwamnati. Idan ka dubi lamarin, tabbas ma iya cewa al'amarin akwai ƙalubale a ciki sosai, sannan kuma tsarin da ake kai bayi da wani tabbaci na cewa yau jam'iyyar APC ita za ta kai ga nasara, ko wata jam'iyya guda ɗaya a matsayinta na jam'iyya. Abin lura, abin dubawa shine a hali da muke ciki yanzu, jam'iyyun siyasa sun mai da hankali ne yanzu wajen tattaunawa da abokanansu na waje, ba na cikin gida ba tukunna, domin su samu
tabbacin da waye za a yi tafiya. Kowa yana ƙoƙarin ya jawo abokin tafiya. To sai an samu wannan kyakkyawan fahimta, wancan ya kawo jama'arsa, wannan ya kawo a haɗa don a samu nasara. Tabbas ita waɗannan jam'iyyu kamar da na faɗa su ƙanana sun samu ƙalubale ne na rashin cikakkun 'yan takarkari a cikin jam'iyyar su cike kowane gurbi a zaɓukan da aka yi na baya. Sannan kuma ba su da financial strength, wato ƙarfi na tattalin arziki yadda za a tafiyar da ita. Sannan ba sa iya generating revenue daga 'yan jam'iyyun sosai saboda a yanayin ƙarfi. To yanzu kuma akwai jam'iyyun da suna da kuɗin amma sun losing relevance. Ba a yi da su misali a cikin jam'iyyar da suke. To sai suke ga cewa to mu muna da kuɗi, ko kuna da jama'a, ko kuma kuna da party. To ku zo mu haɗu da masu kuɗi, da masu jam'iyya, da waɗanda suke da jama'a. Abin nufi shine a tafiyar haɗaka na coalition, mutanen tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda suna cikin tafiyar, kusan kace tsohuwar gwamnati ne gaba ɗaya a cikin tafiyar. Kaga su suna da jama'a, suna da kuɗi. Mutanen Peter Obi suna da jama'a, suna da kuɗi. Ɓangaren Atiku Abubakar suna da jama'a, suna da kuɗi. Don haka aka ga cewa a zo a yi coalition a tafi tare. Idan ka dubi abin da ake yi a coalition, kusan shi ne abin da yanzu ake yi a sauran jam'iyyu ƙanana. Akwai jam'iyyar matasa, wanda ita wannan jam'iyyar an assasa ta ne saboda wounded lions cikin matasa, waɗanda ke lura da al'amuran da ke gudana cikin ƙasa. Tsarin bai musu ba, al'amura sun rincaɓe, babu wadataccen tsaron da ya kamata. Duk da muna da makamai da isassun personnel, ma'aikata na hukuma da ya kamata a ce waɗannan matsalolin an warware su. Da haka suke ganin su fitar da sabon jam'iyya da kuma sauran ƙananun jam'iyyu, wanda na gani ba da daɗewa ba, ainihin ta fitar da listin jam'iyyu da yawa sabbi. To duk waɗannan sabbin jam'iyyun da aka yi ƙalubale ce ga duka manyan jam'iyyu da suke nan aka yi musu rijista, saboda za a samu divide and rule, za a ɗibi wasu a sponsoring ɗinsu. Wannan abu ne da mun sani, a sponsoring ɗin wancan jam'iyya, a sponsoring wancan jam'iyya, a sponsoring wancan jam'iyya, maimakon voting ya zo a dunkule zai wargaje. Sai da ba zai a samu ƙuri'un da ake ba za a samu ƙuri'u da ake so ba. Sannan shi kuma tsarin irge da ke samar da shugaban ƙasa, ba a cewa yanzu mun irga na jam'iyya kaza, to ga wata jam'iyya ita ma an irga nata, amma yanzu a cikin wurin sako ta ce ta yarda a ɗauki nata a ba mu, ne ba a haka. Ba zai yiwu ba. Da haka idan har ta gaza ba shi tallafi ta kofa wurin zaɓe can a baya, to bayan ranar da ake ayyana ƙuri'u, ko da ta ɗebi nata ta bashi, ba za su yi aiki ba. Wannan yasa jam'iyyu suke shiga suke fita don su samu mafita. To misali idan muka ɗauki yanayin yadda wato jam'iyyu suke tafi da al'amuransa yanzu haka, wani na ga ita kanta hukumar zaɓe ta fito ta koka akan cewa jam'iyyun suna riga malam masallaci, sun fara kamfen tun kamun wato lokacin da aka ba da dama a fara kamfen yayi, wani yana cikin dokar zaɓe kanta, kuma ana gani ta ta kanta gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu kuma ta wani bangare ta fara karya wannan doka, kuma hukumar zaben ta fito babu wani mataki ta ɗauka a kai. Wannan shi me yake nuna kenan? Wannan yana nuna cewa za a iya samun canji mai ɗaurewa a cikin harkan siyasa ta hanyar samar da wani jam'iyya, ko ka ce wani platform da za a gudo a haɗu a tafi tare. Bahaushe yake cewa duk abin da ya tafasa sai ya kone. To yadda kaga abubuwan suke tafiya yana tabbatar da cewa kowane jam'iyya ta yadda ba za ta iya cin gashin kanta ita kaɗai ba. Kamar da ka ambata, jam'iyya mai ci kusan ita ta fara karya wannan doka na fara yin open campaign. To ta san kalubalen da take fuskanta. Wannan yasa take gani riga malam masallaci ba matsala bane, saboda wasu dalilai nata. Tunda kuma ba ita kaɗai bane, sauran jam'iyyun ma sun bi ta suna ji. Kuma babu wani jam'iyya da ya kai korafi
zuwa ga hukuma na INEC cewa fa a ja birki wa jam'iyya na APC saboda tana daga malam masallaci ba a bata lokaci ba wajen fara gangami. So kusan kowa dama jira yake, kaga kuma kowa yanzu a cikin jam'iyyu kowa yana yi, kowa shi yasa aka fara maganan da kamfen yan Rufa'i ya fita APC ya tafi SDP, Peter Obi shi ba da jama'unsa suka tattaro haka dai, saboda abinda ake tinkara na 2027 ba iya lissafin 2027 bane, ana lissafa 2031. Wannan yasa zafin siyasar a yanzu take nuna za ta fi na baya, saboda mai girma shugaban ƙasa ba wai yana neman shekara 8 sabo ba ne. Ya riga da yana ƙoƙarin ƙarasa hudunsa na farko, ƙarashi yanzu yake nema. Da haka wasu suna da ra'ayin a goya mashi baya, a bashi dama ya ƙarasa hudu kamar yadda Muhammadu Buhari a baya ya gama. To amma waɗannan duka da lissafi da yawa a kansu. Lissafi na farko, shugaban ƙasa yana da ganin cewa yankin arewa gaba ɗayanta, musamman arewa maso yamma, su ne suka fi bayar da kuri'u masu yawa. Da haka tun da yanzu mai girma Dr. Abdullahi Ganduje ya bar wajen, dole ne ya sake komawa wajen ya ga yadda zai yi ya taho da kuri'u, domin population jama'ar Kano kawai akwai adadi kusan miliyan 5. Idan aka samu wannan, yana ganin kamar bukata ya biya. Za ka fahimci haka idan ka koma ka dubi zaɓe da aka yi na shekarar 2023. Idan ka auna abin da shi kanshi shugaban ƙasa ya samu na ƙuri'u, da na Atiku, da na Peter Obi, da na Kwankwaso, gaba ɗayan ka haɗa su ba su wuce miliyan 10 ba ne. To idan har yanzu zai iya samun miliyan 5 daga Kano da abin da ya rage na Northwest, ya ƙara da abin da yake da shi, to sannan yana ganin bukasa za ta biya. To jama'a masu kallon mu, shirin wato siyasar Afirka kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Tada Africa TV, wanda kuma tauna ne da Dr. Mamuda Abdullahi, wanda shine shugaban kungiyar 'yan takara na Majalisar Tarayyar Najeriya da Gombe a jam'iyyar ADC, wanda kuma muna duba batutuwa da ya shafi batun wato yadda ake gudanar da sha'anin harkokin jam'iyyun siyasa a Najeriya da ma nashiyar Afirka. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙara sauran batutuwan da ya rage mana, musamman ma wannan babbar dambarwa da ta taso a jam'iyyar APC, wanda tuni har ma dai ta kusan lashe, ta kusan ma za mu ce ma ta tafi da shi shugaban jam'iyyar gaba ɗaya, da kuma rikicin da jam'iyyar PDP take a game da babban taron take gudanarwa, wanda tuni suka fara cin karo wato da jami'an tsaro, domin ganin cewa wato an dakatar da su daga wannan taro, wanda suna ganin cewa wannan abu ne mai sabuwa ba. Da haka da ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora. This is Third Eye Africa TV, exposing crime, savaging the nation. To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar ta Afirka. Yanzu kam za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To dakta, bari mu je ga wannan abin da ya faru na kwanan wanda ke har yanzu kusan shi yake tafa mun cece kuce a ƙasa, game da matakin da jam'iyyar APC ta ɗauka, kuma ce matakin da shi shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauka wajen yin murabus da kan kujerarsa ta shugabancin jam'iyya, wanda yake bisa dukkan alamu wannan matsaya ko kuma ce wannan mataki ya zo wa 'yan jam'iyyar da kuma da yawa 'yan Najeriya, musamman 'yan siyasa wato da mamaki, ganin cewa ba a taɓa tunanin cewa hakan za ta faru a lokaci guda, sai ga kuma hakan ta faru. A matsayinka na ɗan siyasa wanda ke kuma jigo a kanka ta jam'iyyar adawa, menene kuka fahimta, me kuka gano bisa naku binciken akan musabbabin wannan abu? To abinda zan iya cewa na fahimta abu ne guda 2 zuwa 3. Abu na farko, irin katsalanda da take ƙananan jam'iyyu da ita jam'iyya mai ci take yi, kamar yadda ya bayyana a ƙasa, sai ya zama shi ita ma yau ya faru da ita. Za ka ga shugabanni daga jam'iyyu suna dawa zuwa jam'iyya
ta APC. To yau kuma gashi shugaban ya fita shi ba zai jona mu hanya. Abu na biyu, abinda nake gani yake bayuwa zuwa ga abin da ya faru, kamar kofa ce da shi shugaban ƙasa yake so ya amfani da shi wajen samun nasara a shekarar 2023. Abin da ya bayyana a siyasance ya nuna cewa ana so a kawo wani daga arewa maso yamma, wanda shi ne zai zama ya cike gurbi na abin da aka bari, ba yana nufin ya zama national chairman party ba. Abin nufi saboda wancan ƙuri'u da ake hange, so ake a kawo wani kamar irin shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda jama'arsa da kuma irin tsarin siyasarsa, kamar yadda shi ma Atiku Abubakar yake zawarcin Peter Obi daga wancan yanki domin a samu biyan bukata. To lallai al'amarin da za mu iya cewa ya bayyana shine shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamna na Kano, ya yi murabus ne saboda matsaloli na rashin lafiya da abin da yake da alaka da wannan. To wannan ka ce zahiri kenan, amma a batini duk ɗan siyasa ya san waɗannan ba su ne dalilai da suka sa. Wato akwai lissafi na irin na siyasa. Akwai lissafi na siyasa. To dole shi saboda a samu a kai ga ci, ya haƙura da kujerarsa ya ba da ƙofa, wanda abin da muke tsammani a siyasance za a da kujerar majalisar tarayya zuwa North Central, wato arewa ta tsakiya. Sannan su kuma mutanen Northwest a musu ƙofa da za a samu Vice President daga wancan yanki, sai ya zama wato shugaban ƙasa ya samu sahalewa mutanen arewa maso yamma, wato Northwest. To duka dai lissafi ne irin ta siyasa. To shi kuma harkan siyasa akwai sacrifice. To ma iya cewa tsohon shugaban chairman na fatin APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi sacrificing kujeransa. To amma misali cewa har yanzu wannan kusan kamar hasashe ne, tunda bai riga ya tabbata ba. A daidai irin wannan yanayi da aka shiga, idan misali mataimakin shugaban ƙasa wanda ke kan kujerar a yanzu, kamar shi Kashim da fito daga yankin arewa maso gabas, aka ce an ajiye shi daga takara, wani kana ko babban taron da aka yi na kwanan na jam'iyyar a garin Gombe, wato jihar Gombe kenan, wanda ya shafi taro ne na arewa maso gabas. Kusan abin bai tayi da daɗi ba. Lokacin da aka ambata alamun kamar takaran ba za a yi da Kashim ba, kusan yana ɗaya da abin ya kawo mugun hautsi ne da rigingimu a gurin, waɗanda wasu suka fito suka nuna rashin jin daɗin su, kuma suka nuna cewa muddin aka yi hakan, to falam su mako ba za a, wato za a gani ita kanta jam'iyyar APC din za ta gani a ƙwaryarta. Idan aka yi hakan, kana ganin wannan ba zai iya kawo musu wani sabon rudani da kuma ringimu a cikin jam'iyyar ba kuwa? Tabbas za a samu rudani, kuma za a yi biyu babu. Yanzu dai an rasa Ganduje, kuma al'amura suna nuna cewa idan dai ba wani lissafi ne canza ba, shi ma Kashim in za a iya rasa shi. Ba shi kadai ba ne, hatta shi kanshi George Akume akwai yiwuwar shi ma a rasa shi, saboda al'amura na siyasa da abin da ake dubawa na tafiyar yanzu 2027 da kuma abin da ke bayanta. Tabbas an yi taro a arewa maso gabas a jihar Gombe na APC Stakeholder Forum. Bai kare da daɗi ba, saboda ayyana shugaban ƙasa da ake cewa an sahale, an amince ya ci gaba, ana da yaƙini a kansa zai iya. To amma wajen ambato ba a sa sunan Kashim Shettima ba, mutanensa, wakilansa, yaran gidansa, hatta gwamna da ke zaune akan kujera, shi ma ya bayyana rashin jin daɗi. An samu hatsaniya da saɓani da matsaloli, wanda yana da yaƙinin wancan abun yana cikin sila na dalilan da ya kawo na sauke shi Ganduje, tare da wasu matsaloli na daban. To sai shugaban ƙasa a iya tunani na a siyasance yana lissafin cewa ci gaba da tafiya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje
ba lallai ne ya tabbatar mishi da nasara a shekarar 2027 ba. Don haka yanda sauran fati suke canza lissafi, to shi ma dole ya canza lissafi. Don haka yanzu yana duban cewa in ka auna votes na mutanen arewa maso gabas North East, guda nawa ne aka kawo, mutanen APC suka kawo a lokacin da shugaban ƙasa ya zo, wanda in ka auna shi, don ana auna vote na yanki kaza da suka kawo APC misali, da Northwest me suka kawo APC, in ka duba gaba ɗaya mutanen Northwest su ne suka fi kawo kuri'u masu yawan da ya samar da tabbatuwan shugaban ƙasa a matsayin shugaban ƙasa. Da haka ba zai yi wasa da wannan lissafin ba, kuma yana da yaƙini ya sani a shekarar 2023 da ya wuce bai iya samun ma kuri'u masu kyau a jiharsa na Lagos ba. Da haka yanzu gatarsa a siyasa shine arewa maso yamma. To kaga duk ɗan siyasan da ya fahimci siyasa ya san ana yi ne don a yi nasara. Wani lokacin za a taka wani lokacin za a ɓata ma wani rai, har sai in an yi nasaran sai a dawo kuma a yi resolution. To misali kamar yadda ka yi hasashe na tunanin cewa akwai yiwuwar shi shugaban ƙasa ko yana hangen ko kuma yana akwai irin ko kuma ita kanta jam'iyyar tana tunanin ta ɗauko shi kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato tsohon gwamnan jihar Kano daga yankin arewa maso yamma a matsayin a yi tafiyar da shi. A ajiye wato batun takarar wato mataimakin shugaban kasa daga yankin arewa maso gabas. Idan misali duk da cewa shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu ba a sani ba ko zai amshi wannan tayi da za a yi mishin ko kuma abin zai yi. Misali idan hakan ta tabbata, kana ganin wace irin riba ce kake gani ta jam'iyyar APC za ta iya samu? To gaskiya riban jam'iyyar APC in ta ɗauko Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi tafiya tare da shugaban ƙasa kaɗai na shekara 4 ne, domin Kwankwaso ɗan adawan ɓangaren su ne, yanzu kuma sun ba shi dama ya shigo ciki. To kar ka manta duk wanda ya zama mataimakin shugaban ƙasa, to shi ake tsammanin zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa na wannan jam'iyyar a shekarar 2000. Ga dama idan Asuwaju ya gama ka zo ka ɗaura daga inda ya tsaya. To wannan yana cikin dalilin da yasa aka samu heavy tension tsakanin Kashim Shatima da mukarrabansa da kuma ɓangaren wato ainihin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan hatsaniya, saɓani su suka haifar da Firejo ya kai ga ajiye kujera a matsayin national chairman. Tabbas Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba za ka ce bayi da jama'a ba, mutum ne wanda yake da hazaka, yana da jama'a, ya san siyasan arewa, yana da kusanci da talaka. Don haka in aka ba shi aiki ne ya kawo Northwest, tabbas zai iya. Wannan babu shakka, duk wani ɗan siyasa ya yadda. Kamar yadda idan ka ba wa Peter Obi ka ce ya kawo Inyamure na yankinsa zai kawo. Kamar yadda idan ka ce Atiku Abubakar ya kawo yankinsa na North East zai kawo. To amma abin duba shi ne, sauran mukarrabai na jam'iyyar APC dalilan da ya sa suka bayyana adawa game da shigowan Kwankwaso zuwa ga fati a ɗauke shi a tafi da shi, suna ganin kamar an ba shi automatic ticket ne. Tun da dama sun san shi jajirtacce ne, ya taɓa takarar nan lokaci da yawa, kuma ba shi dama kamar ka ce lokaci ya yi da su za su yi ritaya a cikin siyasa ta APC inda ya zo. To misali idan muka ɗauki yawan rigingimun nan da ya yi kamari a cikin jam'iyyu, idan ana so a samu gyara, wato ta kanta da ta ƙara inganta, wato harkokin gudanar tafiyar da jam'iyyu wato ya inganta, kana ganin wani irin kurakurai ne ake fuskanta wanda ke dole sai an gyara su sannan abubuwa su daidaita? To babban matsala da ake da shi a cikin jam'iyyu yanzu shi ne waɗanda suka san harkan tafiyar da jam'iyya ba su ne ake ba wa ragaman jam'iyya ba. Galibi shi ɗan siyasa da ya riƙe gwamnati ko abu na hukuma na gwamnati, shi ya san ɓangaren sarrafawa ne, da yadda za a kawo kuɗi a yi budget a ba wa hukuma a gabatar,
ya riga da ya saba da kuɗi, kullum kuɗi na shiga yana fita. Idan ka ɗauko su ka tattara su ka sa su cikin jam'iyya su zama shugabanni akan jam'iyya, to sun riga da sun saba da wancan tsari, za a dinga samun matsala. Ita kuma jam'iyya dama abinda take samu ne na daga gudumawa da kuma masu kishin jam'iyyar, da shi suke rike jam'iyyar. To in dai gyara ake so don a tabbatar da cewa jam'iyyu sun yi tsafta, to na farko dole ne ya zama cewa an samo gogaggun 'yan siyasa, ba gogaggun 'yan boko ba, su zama su ne ragama. Su gogaggun 'yan boko su koma gefe su tsaya takara, tunda abin da suka sani kenan, kaga kowa da layinsa. Idan ka ɗauki jam'iyyar APC a cikin daga national chairman har zuwa ƙasa, nan kuma gobe zai sake komawa can. Haka yake duka manyan da suke harkan siyasan haka ne, babu wanda za ka ce wannan shine. Don haka kaga wannan ka iya cewa kofa ce da za a ce samar da gyara na tafiyar da jam'iyya, sai an kakkaɓe asalin manya-manyan 'yan siyasa a cikin harkan jam'iyya, su zama masu takara, masu gabatarwa. Zan ba da misali, ka san cewa yanzu duk wani jam'iyya, ɗan takarar jam'iyyar ko kuma gwamnan da yake jihan ya ci a ƙarƙashin jam'iyyar, shi ne uban fati, shi ne uban jam'iyya. Da chairman fati na jiha shi ma is answerable to shi wannan shugaba, wanda hakan kuskure ne. Dole ba za a samar da shugabanci na jam'iyya mai kyau ba. Wannan ƙofar ta haifar da matsala da yawa. Shi yasa shi kuma gwamna misali da aka ba shi fawa a jihansa shine number 1 a cikin jam'iyya, shine komai na jam'iyya, to kaga zai yi kama karya, ya sa wanda ya so, ya cire wanda ya so, ko ya cancanta ko bai cancanta ba. To wani koma baya kuma da yake kusan nema ya yi tasiri game da tsarin siyasar Najeriya, kamar magana da ka fara ta ɗazu ta batun canza sheka. Yau za ka samu mutum a cikin wannan jam'iyya kamar mutum ne mai aƙida, yana ƙoƙarin tallata wannan jam'iyya da kuma nuna wato manufofin jam'iyya ne mai kyau. Kila ba maki da kan ɗan ɓata mana, ko kuma kila ya nemi wani abu bai samu ba, gobe sai ga ya fita daga wannan jam'iyya ya koma wata jam'iyyar da yake zagi, kuma a lokacin ne ta wannan jam'iyyar ta zama kuma jam'iyya ta gari. Wanda ke wasu da yawa suna ganin cewa yawan sauye-sauyen canza sheka wato a siyasun Najeriya kamar ya fi wato zafi fiye da sauran ƙasashen Afirka, ba ma ɗauki sauran ƙasashe da suka ci gaba na duniya ba. Kana ganin idan hakan wato ka gamsu da wannan ba za a ɗauki a matsayin wani koma baya ba ne, da ba zai hana wato zai hana dimokuraɗiyyar tamu ci gaban da ya kamata a ce ta kai? Tabbas yawan barin wata jam'iyya a tafi wata jam'iyya matsala ce, domin in har ka yarda da jam'iyyar gaskiya ne, to kamata yayi ka warware matsalan, ba wai ka gudu ka bari ba. Wannan irin lamari shi yasa jam'iyyun suka gagara samun tsari mai kyau, wanda kuma su wannan jam'iyyun fa su ake sa ran su kawo shugabancin da za ta gyara ƙasa. To jam'iyyar ma bata gyaru ba, ballantana maganan ita ƙasar da za a bada ita ragama domin a gyara ta. Babban ƙalubale a ciki shine kishi na siyasar da jam'iyyar tana ƙara dishashewa. Domin idan na zo kasuwar biyan bukata ake yi, idan na zo jam'iyyar na ban samu abin da nake so ba, to ta zama ba ta da mutunci, ba ta da komai, zan iya zaginta in tafi wani, amma ba zai hana in ne dogon tafiya kuma in sake dawa zuwa wurin da dai na aibata ba. To rashin kan gado a tsarin siyasar mu da yawan canza sheka ya haifar mana da koma baya da kuma tarin 'yan adawa. Domin idan misali kana party A, kana da 'yan adawa kaso 5, sai ka bari sai ka koma wani jam'iyya, to can ma jam'iyyar tana da 'yan adawa, to kaga ka sake samun wani kaso kuma ka ƙara. To sai ka kai gaban da lokacinka ya yi, wala Allah za ka iya samun shugaban ƙasa ko wata kujera, to amma matsalar kowa ya yi mu'amala da kai bai ji daɗi ba. Saboda me? Yawan canza sheka da kuma rashin haƙuri da abin da yake da alaka da wannan. Idan ka dubi
manyanmu a ƙasar nan duka babu wanda bai canza sheka ba. Asuwaju shugaban ƙasa ai ba a jam'iyyar APC ya fara ba. Atiku Abubakar shi ma da yake maganan coalition ba a PDP yake, yayi APC yayi sauran jam'iyyu har ACN yayi yawo. Idan ka ɗauki ‘yan Rufa'i shi ma yayi yawo. Idan ka ɗauki Kwankwaso shi ma yayi yawo. Idan ka ɗauki Peter Obi shi ma haka ne. To wannan ya zama kusan tamkar za a ɗauki a matsayin kamar al'adar 'yan siyasar Najeriya ne kenan ko? Tabbas al'ada ce amma wadda ba za ta haifar da alkhairi ba, domin shi ɗan adam yakan auna mutum da abin da ya faɗa ne. Ka shiga wannan ɗaki ka ce bayi da kyau, ka fita ka koma wancan, can ƙarshe ka sake dawo inda ka aibata, to ba abin da za ka gaya mashi kuma ya gamsu cewa yana da kyau, saboda kai ka faɗa da bakinka. To ire-iren waɗannan canza shekar ba ta da daɗi, amma kuma akwai internal pressure, shine sauran jam'iyyu da suke da ƙarfi sukan saka sauran jam'iyyun a hammata su danne saboda biyan bukata da lissafi. Sannan uwa uba kashin bayan matsalolinmu na harkan siyasa a Najeriya da kuma harkokin gudanarwa na gwamnati, saboda society mu sun fi celebrating kuɗi ba wai legacies ba. Wa zai ba mu kuɗi? In ka dubi zaben 2023 taliya ake ta rabawa, ka san wannan matsalar, kuma ba wai ita jam'iyya ɗaya ne ta raba ba, kowace jam'iyya ma ta raba lokacin campaign, haka ne? Lokacin da hukuma ta ba da dama a yi campaign duka waya yi zani, taliya da sauransu. Amma ba wannan ita ce tushen matsalar ba. Tun 1960 da aka samu independence har yau maganan ruwan sha ake yi, har yau magana ake akan wuta na lantarki, har yau magana ake akan wurin shan magani na shaka tafi da sauran abubuwa. To kaga kenan jam'iyyunmu duka ba a gina su akan tsarin da za su warware matsalolinmu ba, sai dai an gina su ne akan tsarin da 'yan siyasanmu za su zo su shiga su ci nasara iya su. Shikenan, wato bukata biya shikenan. Bukata ta biya. Domin jam'iyyu sukan bayar da muhimmancin warware matsalar yadda ɗan takararsu zai samu nasara ne, ba yadda za a yi ɗan takaran ya zama cewa ya zama silar samun gyara na ƙasa Najeriya ba. Shi yasa duk wanda ya samu daman ya zama shugaban ƙasa sai ka ga ya gaza. Sannan kuma ba wa shugaban ƙasa fawa akan shugaban jam'iyyar da ya samu nasara a cikinta, shi ma ya toshe kofar da zai ba wa su wakilai na jam'iyyar su kalli idanunsa su ce cika alkawari. To akwai matsala a jam'iyyance, akwai matsala wajen gudanarwa, akwai matsala game da al'ummanmu da suka fifita kuɗi sama da mai ci gaba da kuma abin da yake na nasara. Allah ya sauka. Amin. To jama'a masu kallon mu, ina ganin saboda hali irin na lokaci a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar ta Afirka. A madadin shi bakon namu ne wato Dr. Mahmuda Abdullahi, wato tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar ADC da fito daga jihar Gombe, kuma yanzu haka shugaban ƙungiyar 'yan takara na majalisar tarayya wanda suka fito daga cikin jam'iyyar ADC. To Dr. muna godiya da wani lokaci. Muna godiya. To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu da Abubu da na gabatar da masu kallon mu sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tashar ta Third Eye Africa TV, wato ta wadda ta yi fice wajen bincike da nazari har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nashar Afirka baki daya. Da haka nan nake cewa mu jima da yawa.